Chacha! Chacha! Na, mai gida? Kai ya yaushe za ka yi wannan? Yaushe yau ka fara aikin? Wallahi bacci ne ta dan dauke ni wallahi ko wani Kai Chacha ka jima kana aikin nan kuma wani irin abu kake ya? Wallahi mai gida bacci ne. Da Allah ka je kawai shi wajen Sa'idu ka gane? Na'am mai gida. Da Allah ka duba ko an wanke mai. Kar ka tsaya shiriri tankan nan fa. Da Allah. Maza maza da Allah. Sai abin da kace. Yawwa. Wanda ya rasa uban gida ya wahala mai gida. Dar mai gida. Inna lillahi yau na rasa abun hawa. Kai gaskiya Allah ya tsadan man nan bai yi ba. Allah mashin yayi wuya abun hawa. Amma ta ran gari. Kun ba ku gari ya baci. Wannan wanka yayi kyau. Ya kake? Lafiya kalau wallahi. Ya na ganki a bakin hanya kin zo kin tsaya. Wallahi zan je unguwan mu ne. Mun bara ki da unguwan mu je in kai ki mana. Kai a'a wallahi ba za ka iya zuwa unguwan mu ba. To wani unguwa kenan? Malam Goje. Akwai yan fada. Ƙarya ne wallahi. Kai wallahi akwai yan fada. Ƙarya ne wallahi dar wallahi ba inda baran iya shiga ba ni da ke gani na. Banda unguwan mu. Ƙarya ne wallahi. Da gaske. To ki hawo mu je mana. Shikenan zan zo mu hawo mu je. Angon da baran iya shiga ba ni ba da ke ƙarya ne dar wallahi. Angon mai fada ke a gidan mu. Auki wannan ne gidan ku. Wannan ne. Ka ce babban. Yar babban gida ne. Aba. Allah angon mu fada suke. Shekaran jiya ma sun yi fada. Aba. Wallahi saurayin wata aka nake baki labari ba wani shege. A unguwan mu na ba wani shege. Ni nake da dan sholi dan yarbawa. Jahilin malam. Shikenan yanzu nayi jari. Dar wallahi. Mu ba wanda ke. Ai ban san kai jarumi bane tafi. Ke ran iya cire ma mutum ma kokolwansa in je in siyar da ran da Allah. Nayi jarumi. Ka an sa miki lambar. Gashi. Saboda karki yaudare ni kuma ta ba. Wallahi ba zai yaudare ka ba. Da Allah. Ka ci kaza. Wallahi in saran. Sai fara ko kaina. Kai. Amma fa gaskiya na jawo shi da ban sari gani nan ba yau tun safa ban kashe mutum ko ɗaya ba. Ai ya gudu ne. Amma duk da hakan ma noman ne a tura mana masu yin sama gani ba. Tura mana ita mutum. Ina yayi ashe ma banza ne matsoraci ne ta cika mun baki. Inna lillahi na yanzu saura ka dan